ko filin daga za ku in kuka rike annabi Muhammadu bin Ali duk ƙaryar soji duk ƙaryar ma dan adam gaba ɗaya duniya su ko ba ka ne ba to sanin kanku ne ina zuwa dabor da wa ya san da cikin ku ne nake yi waka ta karuwai Musulaya Mamman Sani mai goshi mawakin wajen ma na ni jirgin ma ni wa nike ma waka wa'anda su shawa na ni jirgin ma gaskiya akwai mata cikin ku ina so in kun wuta ku runguza ma waɗancan kashi mazaje Allah shi yasa waka Allah biya shugaban mawaka ƙasar Nijar kenan. ina so in tambaye ku tsakanina da ku Masha Allah, muna kallon shugaban mawaka na sojoji na kasar Nijar jama'a AS gabaki daya, artist militar Mamman Sani mai goshin waka a sai Zandar a runguza yanda sababun lakurawa sojoji waɗanda suka fito suke ta murna da jin daɗi. Artist militar Mamman Sani mai goshin waka ya masu waka ya kuma ziyarci rantsar da su da aka yi. Muna kallon da suke nishaɗi suna ta murna suna wani kalma mai suna a kashe. Watan artist Mamman Sani mai goshin waka yana ba waɗanda ba su zo ba moral, yana ba kuma waɗanda suka zo moral mai kwari. Kuna ga yadda matasa ke shauki da jin daɗi. Masha Allah, kuna kallo kamar da kuke kallo gashi yana kokarin tafiya wajen motar shi amma sun kasa barin shi. Sun kasa barin shi, rakiyar shi suke sun zagaye shi kamar yadda kuke kallo bayan an gama hotuna da bidiyoyi da sauran dai ababe muhimmai. Kuna kallo artist militar Mamman Sani mai goshin waka kenan, shugaban mawakan sojojin kasar Nijar da IAS. Masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya tsari kasar mu, Allah ya tsari kasar mu. Masha Allah. Na ƙara tana shiga da na akwai wata waka da kuke ta addu'a magana ta yi kuma gaskiya muna da kishin kasan mu. Kai ma kana da abinci ku. Gaskiya yana ƙara min moral kuma ya sami kishin kasa. Masha Allah. Kishi arna kuma yau ya zama biye da kaji yana ƙara min ƙarfin kashi arna kashi arna. Gaskiya. Amin. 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 Gaskiya yau babbar rana ce gire. Amin. Gaskiya yau babbar rana ce gire. A rayuwa ta ba za a rubuta. Saboda yau ga muka gaskiya yau babban farin ciki da a cikin shugaban mawaka kenan na sojoji na kasar Nijar kuma shugaban mawakan IAS gabaki ɗaya da kuke jin ana labari duka, kuma wannan ba wai mu bane muke gai, gwamnati ce ta bashi wannan mukami. Shugaban mawaka na kasar Nijar, shugaban mawaka na sojojin IAS, insha Allah.